na gode ayaka kuban kiɗa yara kuban kiɗa Populas for dan modi in ji rigatan fulani mi shaɗi nami ya zo muna ganin buɗe mutan jigawa ku zo miyo taɗi gazantuka na gwamnatin kirki ka tafila yake wajen aiki direba ne ya kware wajen tuki ku kyala mata a bangaren girki Populas for gwamnatin modi jigawa ta kace kujerar ta kace har mu ma naka ne mu sai ka dangana ta kwace za ka yi ba canjin ra'ayi saki zancen yan uba ba za mu ƙibinka ba kai kaɗai kake riƙon gida ka haye tudu da gargada bajimin muka fukar sana gudan zuma kashe su mai rina ban mu samu mai kamar ka ba dan mu da guda kake jiran dubuwa ayyuka kake muna gani birni da ƙauyuka da sansani shugaban mu kayi kwarjini ka saka wa o'ora zaniya Populas for muna fadin dan mu da jigawa kai daɗin hawa jigawa a bar maka dan mu da jigawa a bar maka dan modi furin gwamnan mini dan modi kaya kayi wa matasa mun ga aiki da asibitoci mun ga aiki kasuwanni ma haka mun ga aiki makarantu ma haka mun ga aiki a fagen noma ma mun ga aiki bangare na kiwo ma mun ga aiki bangare na ruwan sha mun ga aiki da wutan lantarki mun ga aiki ma'aikatan gwamnati sun ga aiki da sana'ar hannu sun ga aiki direbobi ma sun ga aiki dare rana duka mun ga aiki kaya ka huta walwala sai mota jirgi baban mota yala 'ya'yan mita shugaba dan modi gwamnan mu jagaban al'umma kai kana da basira ayyuka ka tsara baba kai musu zarra salisu dan gata ni da nake gare ka nake yin ganga mu da babbar gayya gwamnan mu zo kai kokari farin wata kai ne haske min kira ka annure mu je mu dai malam ka kaɗe su yan sharri kana yi wa birni ƙauye mun baka tilin maki dan mu da jara gama gani nan a barka jan zaki Allahu ne ya baka gwamna ka hau gadon mulki jaliman su zo mai sallah ko su canza masallaci duk wanda ya ƙi ya bi kashi za ya kwanci cikin kunci idan da rabana ko da ba su san ka sai ka ci burinka ne dan modi kullum ayyuwa al'umma farin cikin talakawa duk ayyukan ka kacin ma mu zaɓi dan modi Populas for mu zaɓi dan modi mu zaɓi dan modi Populas for ya ƙara maimaici birni da ma ƙauye ayyukansa suna da inganci ka ja mu je gwamna mu zama amfana gana mu mun nuna na modi ne gwamna na jigawa ka sake maimaici sannan na sa da fiti gwamnan mu mai abin kirki yana da lissafi masu kau da mai tsafi amini dan Usman rola mu gaida jagora ga sifi kaɗan gyatin kai za ka yi saitin Haruna daga Aliyu sifikan jigawa mai kishi mu gaida SSJ me ba mu yan canji bala
amsa na ce gwarzo ne ginshiki jigo ga chief of staff namu shi ka share kukanmu Mustapha Makama kyawu na gwamnan Jigawa dan Modi hannun giwa sannunka Allah ya kara albarka Commissioner for local government na ya baka oganmu dole in sako algon da rabin algon shugabanci amomi na Jigawa sai buɗa ga Abdullah na gaida kai awwal osi Commissioner na dan Modi humanitarian and special duties osun mu jagora na saga ladima na baba dan Modi Abdulkarim Musa na faganciya mangwaram namu na sada gwamnatal Nokia yayar Aitel Aliyu daga Hussein Jabo na baba dan Modi sadar marke sannunka Allah ya kara albarka Hannafi Yakubu na fagan bani manta girmanka ga lambujan zaki kuka dai kuke aiki Yusuf Shitu a gwaram kai ne dan kana da lissafi na sakashin gwiwa komanda bai tsiwa Salihu Muhammad Bomboy na gwamnatin Modi a gwaran ta kudu ya haya zakari yana aiki na baba dan Modi na sa Profesa Salim je kusa Komishina ne shi Profesa kaji dan kirki sarkin dawaki yana nan ado yana ta gaishe shi na sa da oganmu ambassador namu special advisor ne na baba dan Modi mu gaida SSA Salisu Nausika kayayyakan kirki sika na gwamnatin Modi na gaida kai SA photographer hamshaki Ismaila Muhammad ga na gwamnatin Modi na sa abokina Husaini Hassan yana san mu ciyawan dan Modi TikTokers yana azancen mu SA media wannan mu Alhaji Garba Alhade Jawini na dan Modi na sa da kai SA Umar Suleiman kafin Hausa kaji baitinka magai da kai dadi ringin yana aiki SA media ne dadi na gwamnatin Modi ka kara maimaici ka kara maimaici ka kara maimaici dan Modi sannu da gwamna na Jigawa